mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Wanda zai fara bayani a wannan mukabala namu shine dan uwanmu Pastor Gooday Okel Ibe, inda zai fara bude jawabin wannan mukabala. Muna maka maraba. Ina muku maraba da yamma maza da mata. A sunana Pastor Gooday Okel Ibe. A kuma ni mamba ne a National Youth Council, a Directorate of Interfaith da Conflict Resolution. Ina kuma murna da farin ciki da wannan dama da aka bani na zama ɗaya daga cikin wanda za su yi wannan mukabala a wannan yammaci. A kamar yadda muka taru anan, Allah ya albarkace mu duka. A kuma darasin mu na mukabalan yau shine darasin da aka masa suna da cewa shin Jesus Christ, shin giciye shi da aka yi sadaukarwa ne ma Ubangiji domin ya goge zunuban Adam? To ni dai amsa na kuwa hakan ne, kamar yadda littafin Bible ina ya gaya mu, kuma shine littafi da ya kasance kadai wanda yake shirya da imani, wanda kuma daga wannan littafin nake samun karsashi na, domin cike yake da kalmomin Allah wanda ba sa canzawa ba su kuma fadarwa. A to littafin yana dauke da kalmomi wanda ni na imani da su, saboda kuwa duk wani kalma da aka rubuta a wannan littafin to kalmomi ne wanda suke shiryar da imani na, rayuwa na, karsashi na da kuma kwarjini na. Kuma daga wannan littafin na yi imani kuma na fahimci a cewa Jesus Christ shine wanda aka gicciye shi domin ya wanke zunuban dukan Adam. A to tambayan shi ne, me zai sa Jesus ya mutu? A ta yaya Ubangiji zai sa ɗansa kwaya ɗaya ya zama an gicciye shi? Domin akwai masu tambaya wanda suke cewa me yasa Jesus zai mutu, kuma me zai sa shi ya bari har a gicciye shi a haka? Kuma a yanayin kisa mai muni wanda ake a kasashen Asia a wancan lokacin, an gicciye shi ne fa a gaban tarin al'umma. To akwai bayani akan hakan, saboda Bible ya gaya muna a mutuwan Jesus bai kasance komai ba face don ya cici rayuwar mu. An masa raunuka domin tsiran mu, an wulakanta shi domin mu samu yanci, kuma dukkan zunuban mu hakan ya sa ya wanke su, kamar yadda aka yi bayani a littafin Isaiah a sura na 53 aya na 5. A duk da musan cewa littafi mai tsarki ya ce a kowane zunubi ba a barinsa sai an yi hukunci, saboda barin laifuka ba hukunci zai mai da Allah mara adalci. Saboda kuwa manya-manyan zunubai hukuncin su shine mutuwa, domin kuwa Bible ya ce hukuncin manya-manyan zunubai shine mutuwa. A littafin Roma sura na 6 aya na 23, mutuwa. To mu fahimta ba wai hakan yana nufin mutuwa na zahiri ba. Mutuwan da ake bayani a wannan gurin shine mutuwa da yake raba ka da Ubangiji, wanda zai raba ka da rayuwa na har abada aljanna, rayuwar tsira na sama. Laifi yakan kai mutum rayuwar halaka jahannama, zunubi yakan kai mutum wuta. To shi kuma ceton Yesu yakan kai mutum rayuwa na har abada sama. Kun ga kenan saboda so yayyan da Allah yake ma ƴan Adam, da kuma yadda yake matukan son ya yafe mu mutane zunubansu, domin baya son ko mutum ɗaya ya je wuta. Shi sa ma ya bada haifaffen ɗansa a littafin John sura na 3 aya na 60 yana cewa saboda son da Allah yake mu wannan duniya ya bada haifaffen ɗansa kwaya ɗaya saboda ya cece mu. Ya kuma ƙara da cewa duk wanda ya imani da shi ba zai taɓa taɓewa ba, zai samu rayuwa kuma har abada. To abin da ya kamata ku sani kafin zuwan Jesus, akwai hanyoyi da mutane suke bi suke ba mu Allah hakuri idan mutum ya kasance yana yin zunubai. Tun ma can baya lokacin annabawa, kamar lokacin annabi Musa. Misali annabi Musa a lokacin zamanin su ya kasance akwai hanyoyi da Allah yake karban tuba, ta yadda duk wanda suka yi zunubai, suka yi manyan zunubai da suka saba ƙa'ida da zai kaka a kashe su, akwai hanyoyi da suke bi su yi tuban su, wanda kuma Allah ne ya shirya da hakan. Saboda zunubai suna raba dan adam daga soyayyen Ubangiji, saboda zunuban ne masu kasa aka sauko da mu wannan duniyan yadda muka kasance a nan. Domin kuwa lokacin da Allah ya halicci Adamu da Hawwa'u babu zunubai, har zuwa lokacin da suka fada a hannun yaudara. Lokacin da suka fada tarkon yaudaran, zunubai suka hau kan yan Adam. Sai hakan ya sa ya kasance ainihin dalilin da ya sa Ubangiji ya halicci dan Adam domin ya mori rayuwar nan aka janye duk wani jin daɗi aka janyo ma dan Adam.
a can fari mutum yakan ce sha ba tare da ɗawainiya ba saboda zunubi yanzu mutum sai ya ɗawainiya ya ci. To kaga kenan wanne ne na zunubi shi sa darajar adam ya ta sauka har ya sauka. Kenan zunubi yasa aka saukar da shi daga aljanna a Book of Genesis sura na 3. To kuma akwai hanya da ya kamata dan adam ya bi a yafe mishi, kuma Allah shi da kansa ya tsara wato hanyar da mutum zai bi a cire shi daga wannan wato laifuka. To kuma hanya ɗaya da Allah ya yarda domin ya wanke zunubai in adam, to shine kadai sai in adam din wato sun yi wato sacrifice. To nan ne sadaukarwa ya zama dole. Domin kuwa idan kuka karanta wato a littafin Leviticus a sura na 4 aya na 1 zuwa na 6, a duk da dai yanzu lokaci ba zai ba mu dinga kawo bayani wato ɗaya bayan ɗaya wato daga cikin littafi ba, to amma zan dunkule bayanin da yake gurin in gaya muku. To domin Allah a gurin ya gindaya sharuɗa akan cewa duk wani mutumin da ya zunubi kafin a ce wato an yafe masa zunubinsa, sharaɗi ne dole a kansa wato ya sacrificing ɗin ko dai ɗan akuya ko kuma rago. To haka mutane suke neman duba ga Allah a wancan lokuta na oath. To hakan suka kasance suna ta yi, kuma kafin shi wanda ake kira babban priest ya yi wannan sacrifice ɗin, wanda shi ke da hakkin lura da gurin wannan bautan Allah, wanda yake shiga tsakanin Allah wato da mutane a matsayin mai ida saƙo. To kafin shi wannan high priest ɗin ya iya yin wannan wato sacrifice ɗin ga Allah, wato a wancan lokacin ina nufin wato shi priest ɗin wato mai lura da wannan wato gurin bautan Allah, akwai tsare-tsaren dokoki da dole shi ma wato su ya bi kafin ya roƙa ma gafara. Da fari dole sai ya kashe wato dabba makashin kansa, saboda kawai haka kawai ba zai billo wato a gaban wurin roƙon gafaran Allah ba. Idan kuwa kuskure bai yi yankan ba ya shiga gurin wannan roƙon gafara na Ubangiji, to zai mutu. To duk wani priest ya zama dole a kansa din zai shiga wannan gurin tsarki da ake kira tsarkin wato gurin tsarkakewa, domin kuwa an yi bayanin hakan a cikin tsohon alƙawari a can lokacin baya, ta yadda wato suke gina gurin bautansu. Akwai yanayi na tsari na gini da ke raba asalin wato gurin bauta da kuma wato gurin neman gafaran. Wato kafin shi wannan mai neman gafaran ya shiga gurin da ake kira can ciki gurin tsarkin tsarkakewa, ya zama dole ma wannan priest din wato shi da kansa ya kashe wato dabba makansa, domin kuwa zai shiga ne wato gurin tsarkin tsarkakewa neman gafara. Kuma wannan kashe dabban wato yana tsarkake kansa ne saboda ya samu ya shiga gurin ba tare da zunubi ba. Idan kuwa ya gaza yin hakan, to a take da shigansa zai mutu. To ya zama dole akan duk wani priest in zai shiga wannan guri wanda suke kiransa wato the holies of holies, in kai ba tsarkake bane ba za ka shiga gurin ba. Kafin shiga akan daura sarka a kunkuminsa kafin ya shiga. To bayan an daura sarkan a kunkuminsa, lokacin da yake shiga ciki akan daura kararrawa, su kuma mutane da suke bayansa za su rike wannan dokon sarkan da yake jikin shi, suna tsaye a can waje sun daura kararrawa kuma a jikin shi. To amfanin yin hakan, wannan kararrawa da suka daura a jikinsa in yana shiga suka ji kararrawan ya barkaduwa wato daga jikinsa, to sai su jawo shi baya, wato hakan yana nufin ya tunkari zuwa gurin Ubangiji ba tare da tsarkakewa ba kuma zai mutu. Sai su jawo gawan waje. To haka mutane suka tsinci kansu a wancan lokacin. To hakan ya kasance lokuta da dama suna yanka dabbobi, kuma amfanin yanka wannan dabbobin saboda su samu su yi amfani da shi gurin zuwa neman gafara, saboda Allah ya yafe musu laifukansu, saboda su samu su isa gaban Ubangiji a cikin wato tsarkakuwa. A duk lokacin da aka yi laifi sai a kawo dabbobi wato ana ta yankawa. Haka suka kasance suna ta yi. To sai dai akwai abin da ya kamata mu fahimta a wancan lokacin, duk lokacin da suka yanka wato dabba yakan wato rufe zunubai ne. To ya kamata mu gane rufewa daban wato goge zunubai daban. Duk abin da ka rufe wata ran za a bude shi. To amma shi jinin Jesus ba rufe wato zunubai kawai ke ba. To me kenan yake yi? Goge zunuban yake gaba daya, kuma duk abin da ya goge shi ne har abada. To abin da jinin Yesu yake kenan. To kun ji yadda suke yi wato a da a lokacin wato priest a tsohon wato alkawari, kuma duk da haka duk wannan sacrifice da suke suna nan a ƙarƙashin shi ɗan, domin kuwa ya yada wato zuriyansa wanda suna nan suna tarbuɗar da mutane zuwa wato ga hanyar bata. To sai Allah ya aiko wato ɗansa wato Jesus Christ saboda ya zo ya mutu domin ya wanke zurbin wato 'yan adam, saboda Allah ya fahimci mutane ba za su iya taimakon kansu ba saboda yanayi da suka tsinci kansu wato a ciki, saboda gashi sun kasance suna ta kashe dabbobi saboda a wanke musu zunubansu, kuma duk da sun yi hakan sai kaga sun sake komawa suna cikin wato zunubansu. To kaji yanayin da mutane suka tsinci kansu a ciki, sai har zuwa lokacin da Christ ya zo aka gicciye shi saboda ya wanke zunuban wato 'yan adam. To domin ci gaba da sauraron turmi na biyu, ta yadda a turmi na uku Sheik Muhammad Auwal zai zo ya yi nashi shimfiɗin a cikin wannan muƙabala bugu da ƙari
muna muku albishiri mun gama shiryawa tsaf domin kawo muku shirye-shirye da suka shafi tarihin kasashen duniyar musulunci, faɗace-faɗace tsakanin kasashen musulmi da turawan yammaci, da kuma labarai na abubuwan da suke gudana a wannan duniya tamu, kamar su ilimin sararin samaniya da kuma abubuwan da suke cikin ƙasa, ruwa, teku da kuma abubuwan ban mamaki na wannan duniyan. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.